Jama'a muna yau kowa da kowa barka da wannan lokaci, barka da safiya ga mun fito muna shan hantsi ko ba haka ba? Gaskiya ne baba. Wannan yaron kirki ne, ɗana ne. Gaskiya ne. Allah maka albarka. Amin sun ma amin baba. Abinda kake yi a wajen aikin ka da girmama mutane da kake ka ci gaba. Gaskiya ne. Alfarman manzon Allah ba za ka yi kuka ba. Ka gane? Duk kuma abin da kaga bai zo ba to Allah ne bai rubuta zai zo maka. Shine magana ta gaskiya. Sannan kuma yauwa jan ku ne na biyu. Ka kwantar da hankalinka ka nutsa ka nemi kuɗi mace sai ka zaɓa alaji ɗan mata ku yi haƙuri fa gaskiya na faɗa a nemi kuɗi wallahi sai an zaɓa gaskiya ne an kurka ba ka san dama an yaudare ni a wannan lokaci an yaudare ka wallahi an yaudare ni wace ce ta yaudaren mun da wallahi wata yarinya cikin gari ce ka san dama an ce in cikin garin Kano sai an ba hankali amma dai ke bace ta ba yanzu bawan Allah ne yanzu wannan yaron yake kirki ina laifin shi a matsayin mijin aure wallahi ta yaudare ni tsakani da Allah to kin yi wa kanki wata za su zo da tafi ki insha Allah gaskiya ne Allah zaɓa mana mafi to kamar yadda kuke gani a Kano da bani da baba da ya wuce an kursasi kowa ya sani cewa a Kano dinar Mustapha waye Allah ubangiji kan shi ya mai rama ya kula da bayan shi shine babana shi ya Kano shi aka koya min duk abin shi yasa aka koya min duk abin da nake so a yanzu kuma babu shi amma ga wakilin shi gaskiya ne Salisu Esplani yan shine babana kaf Kano da bani da baban da ya wuce shi Allah gafarta wa da amin sun ma amin baba Allah jikan masoyin amin sun ma amin kai ma Allah maka amin baba amin baba to yanzu ma me zaka ce game da yarinya da ta dare a ina koma ko na hakura kabara ka koma ba ai dai ake da mu dai ake insha Allah sai ka samu to shikenan wallahi zan koma in nemo ta na